Anti dama aure caca ne ban sani ba? Ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata ko ki samu mai ci miki mutunci. Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba. Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi. Ƙwarai da gaske. Zaki ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Makirkin sun mutu. Ke bai sha ja miki kunne ba? Duk sanda ke ga da mutane muna magana kar ki ƙara zuwa wurin ki laɗe ko kina ji ko ina waya ko wani abu. Ni fa matar ka ce. Kamata yi kai amfani da kwakwalwar kanka kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke. Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsofa da yatsunsa. Ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe. Amma bayan wata biyu kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace. Kali ka taimaka kai na asibiti wallahi mutuwa zan yi. Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu lokaci kawai muke jira. Mutuncin mace. Mutuncin mace. Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyau sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shakatawa honi mun je garin turai. Kai ne farin ciki na sanyin idanuwa na. A zaman mani da ke matsayin matata baki bata mai. Mutuncin mace. Dalin. Na gaya miki kar ki ƙara kira da wannan suna. Suna na Khalid. Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa musamman ma daga wajen mijinta. Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka bamu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai. Zaratan 'yan wasa Adam Egan, Zaharaddin Sani, Rabi'u Kadawa, Fatiwa Sha, Fati Edimina, Abdul M Sharif da dai sauransu. Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa ni. Me kenan? Da ka ce min baka taɓa yin budurwa. To ko ya miki babban ƙarya bari ki ce gaya ni. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi. Kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki. Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni? Na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci. Kakka kuskura ka zage ta. Kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena. Co-producer Musa A.A. Rashid. Shiryawa Alindima. Mutuncin mace. Malam me ya haɗa ka da matata? Ya za ka so ku tare mana hanya? Na tsaya a hanyar me ya haɗa ka da matata? To na rantsa da Allah ya kwanan ka ya kai. Shirin kamfanin Sharif Studios. Mataimakin darekta Babangida Sa'idu. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin mace. I don't get a lot, God do it. And I don't pay my rent, God do it. There be one for my hand, but God do it. There be one keep my joy, but God do it. I say anything them do not God do it. Can gwarzo. Mu ne nan gwamnati. Ba gaya ma duk wanda yake shashin kasuwan ne yana cire haraji ba. Mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa shi ne zama jari. Kasan mutane nawa ne za su cutu rashin nuna jarumtarka? Ka ba mijina. Can gwarzo. Ba gaba da gaba. Ko da bayan ma sai an shirya. Everywhere man blends nature and fate. Yet fate is mostly the echo of his character and passions, his mistakes and weaknesses. 3SP International Limited returns with another banger. Jangwarzo, the hero. Ni ne Jangwarzo. Sunanka yana gigita zukatan al'umma. Duk zuciya da ta ji sunana Jangwarzo. sai ta raunana. Sunanka yana tsoratar da mutane. Duk kwakwalwa da ta ji sunana sai ta girgiza. Sunanka masifa ne, sunanka bala'i. He belongs to a ruthless group of armed robbers. They are very deadly, heartless, barbarous and dangerous. Jangwarzo, they are agents of destruction, confusion, commotion and tension in the nation.
na rasa farin ciki na. Ashe kai ne makashin ɗana? John Gwarzo, their mission is to kill, steal, rob, extort, and disappear, leaving no traces, tracks, or evidence. Duk namijin da ya rike mace uwa sai ya yi mutuwar kwallo. Zuciyar mace ta fi ƙarfin dutse. Rawancinta ba gajiyawa ba ne. Wannan matsalar ki ce ba matsala ta. He's destined to be a lover, a humanitarian, and a philanthropist. Faithfully, he finds himself in a dangerous world, living a terrible life in the midst of heartless beings. John Gwarzo. Yadda kayan nan suke ganima, haka ita ma take ganima. Don haka ba za mu taba bari mutum da ya mallake ta ba. Baka da abin da zaka faɗa. Na san cewa zuciyarka ba ta da taushin da imani ko tausayi zai shiga cikin ta. Wallahi sai zaman gidan nan ya gagare. Kwarai da gaske. John Gwarzo. Ni ne John Gwarzo. Namiji mai jan aiki. Dan Audu. Ba gaba da gaba ba. Ko ta bayan sai an shirya. John Gwarzo. Story Tanimu Akawu. Screenplay Abubakar S. Shehu. Executive producer Awwal Sani. Producer Ibrahim Yamu. Attack. John Gwarzo, directed by Abubakar S. Shehu. John Gwarzo, coming soon. darajar lokaci shi yasa na sanar miki da ƙudurina akan lokaci domin gudun ƙurewar lokaci. Zan baki lokaci same ni a No Limit Hotel baki zo akan lokaci. Kishiyar soyayyarki ta huda cikin zuciyata, ta shiga ciki, ta yi da baibayi, ta yi mamaya. Ni kaina na gaji da aiki da ɗan iska irinka. Tabbas ni ɗan iska ne, amma ɗan iska mai mutunci. What? Me ya kai ka gurin matsiyaciyar yarinyar na mara mutunci? Controls her body, but someone, somewhere controls her heart and soul. Idan ka ce mata wannan tsawon lokacin har yanzu ba sa rana ba. Ka faɗi abin da za ka faɗa mu, saboda ku bana so ko hanya ta ƙara haɗa da. Love is too controversial. Just when you think it can't get any worse, it can. Ina tafka babban kuskure a rayuwata. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. And just when you think it can't get any better, it can. Ta walakanta ni sosai a baya. Duk abin da ne mata ba rama ba. MIS Productions Nigeria Limited set the record straight with another. Gaskiya ba zai yi ba. Loves her blindly, madly, and wholeheartedly, but she loves someone deeply, passionately, and faithfully. Karamchi. He's incredibly strong, affluent, influential, and connected. Karamchi. As the biggest, boldest, and baddest game changer, he changes the game to his favor. Karamchi. Karamchi, produced by Don Kabir Haru. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Karamchi, directed by Yusuf Khalid. Bakamun adalci zan fahimta da Allah, ba na so ne ta ƙara tashi. dabara ta rage da mai shiga rijiya.
Watch what transpires in this high voltage drama. To alhamdulillah. Idan kaga zaki ya ja da baya ba tsoro sa shi haka ba, ka kiyayi dawowar shi. What? Nakan mutunta bako masoyi komai saboda an ce bakonka an dabanka. Yadda ya zo nan lafiya ina so ya koma gidansa lafiya. Ba na bukatar ko da karan wannan area ya kalle shi mai haushi. You have two ways to survive this life. Either you work and earn the credit, or make others work for you and seize the credit. Ta yaya za a yi mata uku su bata asibiti sannan ki dinga kiranin ki ce in kwantar da hankali na. Kai! Hariya surutun ki yayi yawa. An gaya miki na gina wannan asibitin don in taimaki kare da doki ne. Sadiq Move It On bounces back with another underworld crime story. Linzami Dauta. Linzami Dauta. Ku haddasa rigima da kone-kone. Ba zan taɓa bawa masifa da bala'i kunya ba. Ko dare ko rana wanda ya taɓa ni da ubana sai na keta shi. Maza ne a gaban ka ba mata ba. Linzami Dauta. Now the mission is accomplished. The journey has come to an end, and it's time to test the pains of a bullet. Linzami Dauta. Haka nake so. Idan jinin da yake yawo a jikina shi yake yawo a jikinka, to ina so karka yadda kamar Dawud Ibrahim ya mallaki gonan nan. Linzami Dauta. He is brutal, merciless serial killer, trained to kill, destroy, and disappear. You have the right to remain silent. Anything you said will be used against you in any court of law. Babban gora sai magwajin karfi. He sheds blood, spills blood, and drinks blood. He is a weapon of destruction, but the biggest question is, who is the owner of the whip? Linzami Dauta. In za ka faɗi magana ka tauna ta kafin ka furta, don ka san ba da son raini. Kana jin tsoro na? A'a. Duniya ma ta shaida ba ni da mutunci. Dan Allah kai mun rai. Kai mun rai. There is an invisible villain somewhere in disguise, waiting for the perfect time to strike. Linzami Dauta. Zan kamo sa ko da rai ko ba rai, zan kakkarya sa in kawo sa. Linzami Dauta, produced by Umar Isa Bidkot, story and screenplay Sadiq Ahmed, and directed by Abubakar S. Shehu. Linzami Dauta, it hurts, don't you dare. Yaro bai san wuta ba, sai ya taka. Kyautunan jinjina ga India. Jinjina ga India. Wannan Richard Parker kenan. Barka ne. Akwai kyautar da zaka ba wa ƙasa ta. Tabbas. Mu je ko? Ta ya shiga hannu. A tashar jirgin sama ta Heathrow dauke da takardun bogi. Umar Zafar mai laifin da India ta fi nema. Mun ɓata shekaru da yawa muna neman sa. Amma me yake a Ingila? Kusa da gabar Rasha akwai wani tsibiri. Mun samu labarin cewa zai sai wajen ne. A harkar ta'addanci san babu
karayar tattalin arziki ne? Godiya ya labai. Na mama. Iran. Ina jin ki mama. Ka isa kuwa? Zan kira ki nan ba da jimawa ba. Amma dai komi lafiya? Komi lafiya. Ka sa rigar sanyi ka kuwa? Ina sanye da rigar sanyi na. Na tabbatar baka wani sa ba. Ya kai kika san ban sa ba. Na san sarai yadda kuke kai da dan uwanka. Kana ji? Jay yana cewa wai. Zan kira ki nan ba daɗewa sai an jima. An ba da izini. Fatan alheri. Na gode. An ba da izini. Oh, maraba dai kanal nan da. Nema na da kake gaskiya ya kasance mai tsanani. Ai da na tsaya na sara maka. Sai dai kamar yadda kake gani, ina cin pizza. Ga kuma kasancewar yau a ɗan gajiya nake. Kana buƙatar yanka ɗaya? Ka ci abinka. Domin da zarar ka isa Tihar, pizza da za ka sake ci a ranar da za a kashe ka ne. A matsayin buƙatar ka ta ƙarshe. Haɗi da cheese mai yawa. Ka farka kanal. Nan fa ba Delhi ɗinka ba ne, Ingila ce nan. Gaya min wani abu, masu laifi nawa ka sani wanda Ingila ta miƙa wa Indiya? 0 ko ɗaya babu. Yanzu haka maganar da muke ana shirya sabuwar yarjejeniyar miƙa masu laifi. A bisa wanda kowane mai laifi za a miƙa shi ga ƙasarsa a cikin sa'o'i 72 ba tare da damar ɗaukaka ƙara ba. Nan ba da jimawa ba za ka fara roƙon neman sassauci a kotun doka ta Indiya ya kai Umar Zafar. Daga nan kuma fa sai a yi me? Wannan na mai yanke hukunci a madadin al'umma ne, wannan kuma na alƙali, wannan kuma na 'yan sanda da ministoci ne. Ƙasar ku a yunwace take kanar, kuma a ciki take da 'yan rashawa. A ƙasar da kowa ka gani barar wani abu yake yi, kuma ministocinku ko da yaushe a shirye suke su banzatar da kimar su tamkar kashi sannan su sayar da ruhinsu. Saboda aka gaya min, wane ne kai? Ɗan rashawa ne kamar su, ko kuma kai a mutu abin umarni ne kamar wani kare? Zuwa shirin Umar Zafar. An ba da izini. Akwai bukata ta ƙarshe. Mai yiwa pizza da cheese da yawa. Sai dai baka da mintuna 30 domin saukar kirge zuwa mutuwarka ya soma. Masu fafutuka domin ƙasar su saukar kirge zuwa mutuwarsu yakan fara ne tun daga numfashin farko. Duk da ka ɗauki rayuka da yawa Zafar, amma ka kalli idanuwan nan da kyau. Babu wani kunci a cikinsu ko kuma wani tsoron wata mutuwa. Alfahari ne kaɗai cikinsu.
nan ba da jimawa ba haka zaka ga mutuwarka a cikin idanuwa masu kama da waɗannan. Saukar kirgenka zai fara daga lokacin da ka matsa kunama. 10, 9, 8, 0. Za ka so kai magana ta ƙarshe da mahaifiyarka? Alo, Biran dama nake cewa. Biran? Me ya faru ne? Kana lafiya kuwa? Biran kana lafiya kuwa? Biran? Biran ba na jin gaɗin nan. Me ya faru ne? Alo? Alo, babu ma wanda yake cewa komi. Biran! Biran don Allah ka yi min magana. Bangas! Wani abu ya faru da Biran. Biran ka yi min magana. Biran! Don Allah ka yi min magana, Biran! Ka ji batun sabuwar yarjejeniya? Na ji. Inda aka sa hannu a kan yarjejeniyar to mutanenmu ba za su sha ba a ko'ina. Ba za a sa ba. Tsohon ciwo wanda bai warke ba dole mu fama shi. Batun Kohinoor. Satan Kohinoor abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. To ka sa shi ya yiwu. Lallai ina buƙatar sa. Kuma lallai a sa ɓarawon ya zama ɗan Indiya. A ƙasa mai mutane miliyan 1,200 dole a sami mutum ɗaya da zai iya wannan aiki. Ka nemo sa. Yanzu mun samu tabbaci a hukumance cewa ba juma ba da sace Kohinoor daga dogon ginin London. Ta yaya za a yi hakan ta kasance? A ce an sace Kohinoor duk da tsatsauran tsaron da yake ginin London? An samu rahoto akan wani gibi da aka samu ta fuskan tsaro, amma hukumar tsaro ta ce duk wannan jita-jita ne. Yayin da aka buɗe waɗannan dukiyoyin tarihi domin dubawa, nan take aka gano cewar Kohinoor ne kadai ba. A halin yanzu ana bincikar abin da kyamarorin tsaro da ribiyar suka ɗauka. Yayin da ake sa ran wannan bincike zai warware wasu abubuwa akan wannan. Yanzu za mu gwada muku tarihin da yake tattare da Kohinoor. Bisa abin da aka fi yarda da shi, lu'ulu'un Kohinoor an fara samun shi ne a yankin Tamil Nadu. Daga nan ya zama mallakin sarakunan Delhi, Rajput, Mughal, Afshari, Durrani da kuma masarautar Sikh. A lokacin da turawan mulkin mallaka suka tatike India, sannan aka zartar da sarauniya Victoria a matsayin sarauniyar India. Sabanin ra'ayin kowa, an ɗauki lu'ulu'un ƙaunar India an kai yankin Birtaniya. A gafarce ma bisa gimtse wannan shi an samu wani namiji da ba a gane kowaye ba a cikin dogon ginin London. Ba a ga zanen yatsu ba ko kuma hotuna. Wannan ba aikin karamin barawo bane, face na kasar gumin fasi. Wasu suna kiran wannan barawo jarumin India. To waye wannan mutumi? Barawon da ba a gani. Barawon Kohinoor. Aka mutane suke yawan kiransa. Waye ne wannan? Waye zai nasara a wannan gasa ta 'yan sanda da barawo? Wannan shi girma a wannan karni kuma babu makama. Yanzu gaba ɗaya duniya da ɗanannen numfashi suna so su ga fuskar wannan barawo da ya samu nasarar sace Kohinoor cikin hamshakin kwarewa. Waye shi? Zuwa ina ya bace? Yaushe za a kama shi? 'Yan sanda suna bincike amma ba wanda ya san inda yake.
ashe wanka kike. Haba kaka, ki fita. Kada Allah. Kaka dan Allah, ki fita mana. Shiru. A gaban idanuwa na kika girma. Na miki wanka, na canza miki lafkin. Kaka ni fa yanzu ba karamar yarinya bace to. Ki fita. Abin da kike tunani kenan ki fa wanke wannan gurin na bayan kunduwan. Kaka. Ina ji, tukunna ma kin san cewa wani ya sace Kohinur. Dan Allah ki miko min man goge jiki. Barawai gyale-gyale. Yana wuya samun samari irin waɗannan a wannan zamani. A shakumar da fanan. Kawai so nake da haɗin da namiji irin wannan. Wani mai satan lulu da kuma zukata. Wani ya sace min mafarki na. To dan Allah sai ki gaggauta zuwa ban ɗakin sa. Miko min man goge jiki. Kohinur mallakar Indiya ne. Idan wani ya dawo Indiya da wannan lu'ulu'un, to lallai kamata ya karama shi da matsayin na Bharat Ratna. Lallai ya cancanci wannan. Kuma waye yayi wannan sata? Allah shi masa albarka. Kaka gaba ɗaya fa kin kwance. Amma na so da kin kwance kamata. Gaba ɗaya ke wata lami ce. Ko da yaushe kawai ke kadai bayan duk sa'annin suna da samari. Kaka har yanzu fa ni ban samu wanda ya dace bane kin gane? Wannan shine. Amma da yasa kike da ruwan ido? Lokacin ina sa'ar ki akalla ina da samari sun kai 30. Fidda fice yake yawa baya da amfani. Ni kawai ba na so in fuskanci matsalolin soyayya ne. Ai ke bai ki san me so ba. So ya kasance lokacin da zuciyarki ta yi tsallaken bugu idanuwanku suka haɗe da na juna sannan wani ya sace zuciyarki. Barka ya labai. Waye ya sace? Mai jira lokacin da ka baza magana akan Kohinur. Lokacin da ka baza magana akan Kohinur cewa duk wanda ya samu ga ladan da za a bashi shine kada ya amsa. Ta wajen wa? Shuaib cewa yayi sai ne ya turo sa. Wasu ma ya san shi kuma ma ya taba yin aiki wa Sakalain. Ba tambayar ka nake akan wata tawagar Pakistan ba. Shi dan Indiya ne. Ai ba Indiya ne kada zai yi wannan abin alajabi ya labai. Kishin ƙasa kake ji akan haka? Akwai labai. Zai tuntube mu da zarar lulun ya isa Indiya. Farashi ba? Dala miliyan 5. Yayi. Mu biya da ruwan kuɗin? Kwarai, a loda a mota a kai. Ta. Hamagon banza. Ku bude asusun banki mara suna Mauritius. Lolo na shigowa hannu a tura mishi ta banki. Kada ka bude bakinka. Ka je bankin ka bude asusun. Barka dai madam. Na gode Harlin. Ba komi. Ke Halin, na gode da shayi. Ana tare. Halo, kana magana da bankin Shimla. Yi magana ta nan don Allah. Bankin Shimla. Ki haƙuri, ta wace hanya zan iya taimakawa? A dala na ofishin mataimaki yake? Kusurwa na 3 idan ka shiga dama. To amma ya daina aiki. Ba kowa a cikin kusurwa. Yanzu zai zama akwai. Wa kenan? Ni mana. Karen Saxena, mataimakin shugaban bankin Shimla mafi karancin shekaru. Kuma ma ko ba komi, bankin kawuna ne. Oh, kai haƙuri yalla bai. Ba matsala. Suna? Harlin Sahani. Kina da aure? A'a. Kina da saurayi? A'a. Da ba komi ko da ma kina da. Ki zo kusurwata. Za mu tattauna wasu dabarun kuɗi. Dabarun kuɗi? To amma ni mai karɓan baƙi ce. Ho har abada haka kiso ki tabbata? Hada abota da wanda suka dace. Haka ma dabara ce tawa. Kin gane ko? Idan kina so ki mori sa'arki, to ki zo ki gani.
Kina zaune ke kaɗai daga ke sai ice cream. Yayin da ƙawayenki suna can wurin cin abinci da masoya a daidai wannan lokacin. To kada ki damu, domin tabbas rayuwarki tana gab da canzawa tare da taimakawa truelove.com. Adireshin yanar gizo-gizo ne a wanda sabuwa kuma da daɗin rayuwar soyayya take jiranki. Saboda haka 'yar uwa me kike jira? Ki yi maza ki yi rijista a truelove.com. Ko kuma kina ji kina gani rayuwarki ta narke tamkar wannan tarin ice cream din da ke gabanki kike sha. Haka kike so ya faru da ke? Abokai, bayan shekaru 30, Mrs. Sharmin Kafadiya za ta yi ritaya daga wannan bankin namu. Miss Dai. Eh? Miss Kafadiya. Waye wannan kenan? Ni ce. Kenan har yanzu baki taɓa yin aure ba? Kai! Gashi. San bata da lokacin aure. Ta ɓata gaba ɗaya rayuwarta a cikin banki. A cikin shekara 30 ko sau ɗaya bata taɓa hutu ba. Bata taɓa zuwa a makare ba kuma bata taɓa tafiya da wuri ba. Ta kasance ita kaɗai duk tsawon rayuwarta, kuma haka za ta ci gaba da kasancewa. Wato ashe kai ne. Idan kuna da abin da nake tunanin kuna da, tuni ne wanda kuke tunanin shi ne. Ga Abdullah ya zo muka da abin da kace kana so, tsire da kuma hanta da kuma wanda muka fi ci da shi, firni. Kai kace a kawo wannan? Kai Abdul, yau ma ka sake kaiwa wanda ba su aka ce kaiwa ba. Teburi na bakwai aka ce kai, teburi na bakwai. To da ma kan yi tafka kuskure yayi. Kai hakuri. Dala Amerika miliyan 5 suna jiran ka a wani asusun banki a Mauritius. Jan yatsa na ɗaya a fuskar waya zai canza kadarar ka har abada. Me yana sauri mu tattauna wasu abubuwa mana tukunna. Kuma yunwa ma nake ji. Mu ci wani abu ko? Abdul! Kaka, ba fa filin yaƙi zan je ba. Kawai zan je ne mu haɗu da saurayi. Lokaci ya yi zaki aure, yanzu zan iya shagawa cikin salama. Ya isa haka, zaki sa na makara. Dakata, ga wannan. Motar kaka? Abu mafi soyuwa kenan a mallakin kakanki. Kaka na sani. Kun fara fita hiranku na farko a cikin wannan motar. A cikin wannan motar ne na samu soyayya ta gaskiya, kuma ke ma yau zaki samu soyayya ki ta gaskiya a cikin wannan motar. To kaka sai an jima. Sai an jima. Za ka iya cin abincinka bayan mun tafi. Nisan ma na iya tunani da yunwa a cikina. Me abin tunani? Ai an riga tsaye da farashi. Ka bayar da hannu ɗaya ka karɓa da ɗayan. Hannaye na ba su da kyau.
barazana ta kan kasance da tsada. Tsada kamar yaya? Miliyan 5 akan kowanne. Duka kun kun yi kuskure. Saboda haka yanzu farashin ya dawo dala miliyan 20. Ba daidai ba ne. Yanzu farashin ya dawo 0. Salin alin ka miƙo mana wannan lo'o. Dukan ku goge hancinanku. Da kwai magani a cikin madararku. Nan da dakika 5 bakunanku za su fara fitar da kumfa. Daga nan kuma za ku fita hayyacinku. Asha. Aya, na kuma musanyawa. Ila bai daman kai ne kace a kawo madara ba? Na gode Abdul. Mun tafa shi. Tuwai labai, an gama. Gaskiya muna fuskantar tsokaci daga ofishin Prime Minister. Hatta bangaren adawa masu na miƙa goyon bayansu akan batun Kohinoor. Wannan al'amari zai shafi yarjejeniyar mu akan miƙa masu laifi. Ai su shashashu ne. Ko ma me san bai kamata a ajiye wannan yarjejeniyar bayan labai. Yan labai. Samu lu'ulu'un ne yana da matukar muhimmanci. Yan labai mun samu rahoton harbi a titin mallake Shimla. Saboda haka wannan ya rage ga 'yan sanda. Yalla bai dare kaga abin da kyamarar tsaro ta dauka.
barka dai, ta wace hanya zan iya taimakawa? Sunana Harlin ne. Wanda zaki gani shine Mr. Vicky ko ba haka ba? Haka ne, amma ya aka ka sani? Ai muna da alakar yarjejeniya da True Love. To ta nan zaki. Zauna ko? Idan kina so ki san wani abu akan wannan abokin naki na musamman to ga wannan. Fatan alheri madam. Maza da mata, shin a shirye kuke ku lashe bikin rawar Shimla? To ku kasance a wajen gobe karfe 7 na dare. Kowa ya zo da aboki ko abokiyar rawarsa, ai shagali lafiya. Barka, ni ne Vicky. Harlin. Harlin, na ji daɗin haɗuwa da ke. Ka makara sosai. Ke kuma kyakkyawa ce sosai. Ki gafarce ni. Na makara sosai. Dala zauna. To, ka taɓa yin irin wannan kuwa? Me? Kasancewa cikin gidan abinci tare da kyakkyawar yarinya? Sau ɗaya ko sau biyu haka. Soyayyar yanar gizo-gizo. truelove.com. truelove.com. To zan iya cewa na farko kenan. Shi ne na farko na wannan. Ni ma haka. To amma me yasa ka zaɓe ni? Da gaske? Ki kalle ki ba. Amma ban sa hoto na ba ai. Tabbas. To amma yadda kika yi kyakkyawan bayani akan kanki shine kawai ya sa ni. Kalamai biyu fa kawai na rubuta. Ma'aikaciyar banki. Tabbas haka ne. Akwai labari a ɓoye a bayan kalamai guda biyu. Labarin wa? Labarin kakata. Wato kakata ita ma ma'aikaciyar banki ce. Ta tafi da rayuwarta ta hanyar amsa waya a banki. A haka kuma duk ta rene mu. Wata rana bayan ta miƙa wayar da aka bugo ashe ta ƙarshe ta miƙa. Kawai sai ta sheƙa. Allah sarki. Me yake so ki sha? Yar barasa? Na gode. Ba komi.
Shimla. Ah, na Faransa ne? Na Indiya ne labai. Daga Nasik. Ah, to an tayo? A sha lafiya madam. Na gode, wato kana yawan tafiye-tafiye. Ya zama mun dole, domin ceton duniya. Ah? Daga saurayi, da yake a kamfanin Odomas nake aiki. Ke fa, kina tafiye-tafiye? A'a. Ina shekara 10 lokacin da kakata ta kawo nan daga Canada. Mamata da babana sun rasu a haɗarin mota. Tun lokacin nake nan. Ban je ko ina ba. Amma ina son wata rana in bar aiki na, in yi yawo in zazzaga duniya. Wata rana. Wata rana. To amma ta zaki kisan cewa wata ranar taki ta zo ko bata zo ba? A ƙaramin gari nake zaune. Samun na yi abin da nake so ba abu ne mai sauƙi ba. Tare da kakata nake rayuwa. Kuma ta kasance ita nauyi ta ce. Wata rana. Wata rana. Wato kina son rawa ashe? To. Ana? Ina. Wasu lokuta ne fa kawai nake rawa idan ni kaɗai ce. Harlin. Matso. Matso kusa. Dan ƙaro. Ba kya jin cewa wannan wata ranar taki tana nufin har abada ne? Ba kya ji? Yau batun kakanki ne, gobe kuma zai zama namijinki ne, jibi kuma na 'ya'yanki ne. A gani na ki abin da ke so ki. A yanzu nan kawai. Kowace rana ta tafiyar da ita nake tamkar ita ce ta ƙarshe. Saboda haka abin da ke gari ni kawai rana ɗaya. A ranar da kika fara zartar da maradanki, wannan rana ce za ta kasance ranar ki ɗaya. Amma rufe ido. Na ce ki rufe ido. Ki yarda da ni. Oh, akwai wani gurbi cikin zuciyata. Oh, akwai wani gurbi cikin zuciyata. Ke madam, me yake faruwa? Nan fa wajen aiki ne ba gida ba. Wayar ki sai ringi take. Amsa. Halo, bankin Shimla. A'a yalla bai ka kira lambar da ba daidai ba. Barka, ta wace hanya zan taimaka? Bude. Me? Wani babban asusu ake so a bude. Ban gane ba yalla bai. Yau tun da an biya ki manyan kuɗaɗe akan abin da kika yi jiya da daddare. Kamar ya? Wani zancen banza ne haka? Mai yiwa don ki rabu da kadaicinki, shi yasa kika ziyarci wannan adireshin yanar gizo-gizon. truelove.com. Me ke faruwa a wannan adireshin? Ni ma na taɓa ziyartar wajen sau ɗaya da daddare abin gwanin man sha'awa ya laɓe. A'a, amma saboda bincike kawai fa na shiga, banda bincike bana da wata manufa samsam. Zorawar Kaira, jami'in gwamnati, da buƙatar mu tattauna akan abin da kike jiya da daddare. Fagen tambaya da amsa, amma idan kin fi so sai mu yi maganar ma'ana a gaban kowa. Malama Sahani, mutumin da kike tare da shi jiya da daddare mai aikata laifi ne na faɗin duniya.
mai taɓin hankali kuma mai ratsan hauka har cikin jininsa? Dama ya gaya min za ka faɗi haka. Kamar yadda na yi tunani, mai wayo ne sosai, amfani yake rike. Duba ki gani. Masu aikata laifi irinsa, saurin shiga rai ne da su. Zai iya sa miki ƙwaya ma. Kana zai iya sheƙe ki raba ki da ranki. Yallaɓai na ce, mun wuce ofishin 'yan sanda. Ai rayuwarki tana cikin haɗari ne, shi sa za mu kai ki wani waje mai tsaro. Waje mai tsaro? Amma me yasa kika yi haka? Ba wani dalili. Idan motar Skoda ce, to bindiga tana ƙasan kujerar hagu. Idan kuma Toyota ce, to tana ƙarƙashin ta dama. Wannan wace mota ce? Honda ce. Me yasa kika tambaya? Ta burge ni ne. Ya nisa inda za mu? Kilomita 10 zuwa 12. Kuma ma ya danganta da yanayin tukin. Idan a ce wani muke bi, mun fi amfani da birki da kuma gudu. A wannan yanayi yakan sako zuwa 7. Sayarwa za ka yi? Yallaɓai, ai haƙuri. Kwarai, ga mu nan zuwa. Ku dakatar da mota! Yallaɓai tana da bindiga. Ina kika samu bindiga? Na ce ku dakatar da mota! Ka ci gaba kawai da tuyin ka ba abin da za ta yi. Ke, ban bindigan nan. Ba ni da haka ba. Ke ba da bindigan da ba ni? Ni ban iya harba bindiga ba. Kawo man! Yallaɓai mashin ɗin ya rasa mahayi. Ina yake? Yallaɓai ina yayi ne? Yallaɓai ya gashi. Matso kusa! Na san zaki iya! Me? Ki matso! Me? Matso maza! Ke! Da tuka matsa harnin ke da ni ki matsa to dan jira kaɗan. to ya kai
abu ne wanda kun yi hauka ne ko me? Kada ki fita daga motar nan. Wannan mutum mahaukaci ne ba na tare da shi. Wayo ina tare da kai, ina tare da kai kaji. Me na ce miki? Kada na fita daga mota. Sai kuma kika yi me? Sai kuma na fita. Harlin, ki fahimta. Kina karkashin tsaro na ne ko kuma kina karkashin tsaron su ne ko kuma tsaro. Da kyau. Rike wannan. To dan matsa. Ya gode. Dan Allah ka daina kashe mutanen nan. Ka ji dan Allah ka daina kashe mutanen nan. Na roƙe ka. A firgice kike. Na fahimci haka. Ki jira anan zan je na musu yan wasu bayanai. Yawa, maganar gaskiya kin san me? Ba zan miki ƙarya ba. Su burbuɗa su zan yi. Kan na manta. Gaskiya kin iya tuki sosai. Ina nufin yau kin cici rayuwarmu kawai dai. Ina so ki san haka ne. Abin ya burge ni sosai. Ki jira na anan. Zan dawo. Tsaro kenan. Harlin! Harlin! Ai neman ki nake ta yi. Karan ina cikin babban matsala. Matsala? Saboda ke suka dinga sassan bala mun mari. Ni ba harbi aka kai min. Sun shanye min barasa ta mai tsada. Wa kenan? Jami'an gwamnati mana. To amma me yasa? Saboda ke kina aiki wa Shu'aib. Waye kuma Shu'aib? Na hannun damar Umar Zafar. Waye Umar Zafar? Malam tambaye ka, wai waye kai tukun? Shine wannan, shine sanadin da ka sha mari, kuma sanadin da aka kawo min harbi. Rajvir, me kake anan? Rajvir wa kenan? Wanda zai mazga maka sambaɗe bade idan baka yi shiru ba. To yanzu saurare ni da kyau. Zan ɗauki motarka. Haba dai, kai Rajvir Zafar. Kada ka kuskura ka kalli motata, ko kuma in karya maka hannaye. Ni mai koren damara ne a caskale. Kafar tashi na yana da saurin da in zuwa ko a sama take sai na mako ta faɗo ƙasa. Kai ka harbe shi. Wayo ka harbe ni. Harlin shiga mota. Me yasa ka harbe shi? Me yasa ka harbe ni? Harlin nace ki shiga mota. Kar ki shiga mota Harlin. Harlin maza shiga mota shiga. Ciwon nama ne. San bai kusa da kashi ba. Harbin yayi ba? Ai karshe ne, amma me yasa? To ai kana kokarin yi min kafar tashin ka ne. Ni kuma ba zan yi kasada ba. Yanzu ka saurara ka ji. Bayan mun tafi, ka kirga zuwa 100. Sannan sai ka kira 'yan sanda jami'an asibiti da kowa da kowa. Ka gane? Idan ka kira su kafin ka kirga 100, to zan dawo in san bada maka alburushi. To amma ta za ka sani? Zan alburushe kama idan kana min tambayoyin banza. Wallahi zuwa 200 ma zan kirga na rantse da kawuna. Da kyau. Da Allah ki dora damar kujerarki. 1 kawu, 2, 3 kawu. Domin ki sani, ban yi niyyar harbinsa ba. To me yasa kuma kai? Wanda ba sa so su yi harbi? To, ba sa yin harbi. Wannan alburushin zai sanya shi ya zama jarumin wannan birni. Gaskiya kai mahaukaci ne, kai zararre ne. Kowa harba kawai kake yi, ba abin da ya dame ka. Wannan san bai daidai da hankali ba. Ko ta wace fuska ce bai daidai da hankali ba. Na san abin da nake na sani. Dan Allah ka tsaya. Ni so nake in koma gida. In yi nesa da kai. Ki nutsa Harlin.
Kwantar da hankalinki. Mai yiwuwa ma tsaro na a tare da su yake. Me kika ce? Kuma yanzu kina tsoron kasancewa tare da ni? Dama kwata-kwata ban yarda da kai ba. Da gaske? To shikenan. Ba komi. Me ga ki saurare ni mana? Na ce dan Allah ki saurare ni mana. Kana da kai ba. Me yasa to? Kawai ba nan so. Ga mun me yasa? Na ce maka ba zan yi magana. To shikenan dai dan Allah ki hakuri. Kawai ka rabu da ni. Dan Allah mana. Na ce ba? Magana nake. Ya kawai zaka bar naka kai tafiyar ka. Ba na amsa. Tunda baka bukata ta, to menene yasa ka rubuka ran? Kuma me yasa zaka saci wannan motar? Me yasa ka saci wacin tunda baka bukatar ta? Sannan kuma ka ce kai san ba mahaukaci bane? Me yake so? Ina tare da ke kin yi korafi. Yanzu kuma zan tafi, hallau kina korafi? Kinga, ki gafarce ni a bisa tarayya ta da ke. Amma hakan kawai nayi ne dan tabbatar kin rayu. Idan har bana tare da ke, shekaggiya sunanki. Kin fahimta? Shekaggiya. Kuma mai yiwu hakan zai miki bambara kwai. Amma ina da wasu abubuwan da zan yi kuma bayan cetonki. Kuma suna da matukar muhimmanci. Sannan kin san wani abu? Kwata-kwata ma ni yanzu ban damu ba. Ga makullin, ga motar. Ki je gida. Ciki duk wata farar mota kira BMW a garin nan. Barawon yana cikin mai lamba ha ba 51 a ja 7739. Kinga, kafin yau ban taɓa kasancewa. Na jawo mutuwar wanda bai ji ba bai gani ba. Ba na so ki kasance ta farko. Musamman ma ki da kike jiran wata rana a duk tsawon rayuwarki. Da burinki ya kasance matacce a tare da ke. Kina jin yunwa? Mu ci abinci, ko? Kina da kuɗi? Ba a banki kike aiki ba? Wannan ai sakarci ne. To ya kenan idan asibiti nake aiki? Sai in ta yawo da magunguna? Yanzu mai abin yi. Ka harbi wani kawai. Ba haka ke so ba? Harba mutane? Kawai idan bai baka abinci kyauta ba? Ka alburushe shi. Hallau dai? Da gaske? Na harbi waɗancan mutanen ne domin na ceci rayuwarki. Yanzu da Allah za mu iya wuce wajen? Ni ba ban taɓa neman taimakonka ba. Zan yi ji da kaina. Zan iya sanin me kuke bukata ya labai? Rayuwa ta cip cip.
ina haɗuwa da kai ta wargaje. Cip kika ce? Shi yasa naga kina bara a yanar gizo-gizo. Ni Harlin ma'aikaciyar banki, dan Allah ka haɗu da ni, dan Allah. Kuma waye dan Allah, yanar gizo-gizo taimako. Alo, dan Allah wani ya taimake ni. Ba wani ne a wajen, wani dan Allah ya taimaka, ba kowa. A'a. Mun kasa tsaidawa ne tsakanin dogon biredi ko kuma faffaɗan biredi. Wannan ce matsalar. Me zai hana ku jarraba pan pizza? Me kike so masoyiya? Ka daina kira na masoyiya. To sai ki bani kuɗi. Tukuna kin san me? Kawai zan alburushe shi. Da me nake tunani? Kawai ma bari zan yi. Yau. A'a. Ga kuɗin nan. Dan Allah ni dai kawai ka karabu wani. Pan pizza guda 2 da kuma Mountain Dew 2. Yanzu kuma muna tare da karan Saksena wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin ya kama wani tantiri mai hadari. Harbin ya so ya harba, shi ne na shigo tsakani. To amma a kafarsa muka ga harbin. Tsalle ne salon caskale, kafar tashi na yana da sauri ta yadda zan iya sambado tsuntsuwar da ke tashi daga can sama. Wai me kai ne haka mutane da yawa suka buwayi rayuwarka haka? Sai na buga wasa ne, tukuna za ka amsa mu? Da kyau, me wannan ɗin? Ba ka karanta jarida ne? Dan Allah ka ce mun wannan abun ba abu ne wanda ya fara da harafin ka ba ne. Kaya hauka ne? Wannan shi ne, kai barawo ne? Ni na ɗauka kana kan wani aiki ne wanda za ka taimaki ƙasa duniya gaba ɗaya. Har yanzu na kasa yadda cewa wai na yadda da kai. Har yanzu kin yadda da ni? Kwarai da gaske. Shi yasa har yanzu baki daga muryarki ba. Za ki iya tona min asiri duk lokacin da kike so. To amma menene yasa ka saci Kohinoor din? Wa Umar Zafar ne. Akwai mata da yara a nan wajen. Mu yi magana cikin maslaha. Umar Zafar, tantirin farko a jerin waɗanda 'yan sandan ƙasa da ƙasa suke nema. Yana sanar da adadin ladan da zai biya akan Kohinoor, Rajul ya je ya sato shi. Wannan gidan abincin a kewaye yake. Tserewa ba zai yiwu ba. Saboda haka idan ka zo tare da Musa Alin, hakan zai fi yau. Idan za ka ɗauka baka bar gidan nan wanda ka bar gidan nan. In ba haka wallahi za ka mutu a cikin gidan nan. Yawwa, na samu fetur. Zan ƙona gidan nan. Da kai da yarinya duk za ku ƙone. Wai kai wani irin mai taurin kai ne? Me yasa kai kuma baka da imani? Me kawo ka shiga abin da ba ruwanka? Gashi ka mutu a banza. San da ruwa uwar gida. Kuma ina iya kokari na wajen ganin cewa an dawo da talakawa kudaden su suka mata. Excellency! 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 Hakan yana nufin ka ci amana ta kenan? Siyasa babu cin amana. Iyawa ce. Deputy ina da buƙatar ku dawo da kuɗin da kuka yi sama da faɗi da shi ba tare da izini ba. Idan kuwa kaki, EFCC za ta fara farautar ku. Mu muke zuwa
muke siyar da rayukanmu. Mu zubar da jininmu, mu bar iyalanmu shekara da shekaru mu tafi, a kai mu nan kasan, a kai mu nan gurin, duk inda ake tashin hankali a kanmu. Amma ki duba abin da za a saka mun da shi. I'm highly disappointed. Bello. 4 tested and trusted army captains. Captain Bello, Captain Bello, Captain Bello, Captain Sani, Captain Musa, Captain Ahmed must embark on a deadly rescue mission to preserve the prestige of their uniforms, their ranks, and the nation. Miss Productions Nigeria Limited, back on track with another gigantic story. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Ba zan tsaya in zama karan farauta ba. Ni kasar ta mun. Daman na gaya muku. Ni ina so in yi kuɗi. Dama ashe kai dan ta'adda ne? Maci amanar ƙasa ne kai? Makashin Maza. The state governor was assassinated. There is only one witness. His daughter, Captain Bello, must do everything single-handedly to save the governor's daughter. Makashin Maza. Together, they storms the terrorist camp, unleashes terrible attack. What happens? Who succeeds and who fails? Makashin Maza tells you more. Story, Tamu Akau. Screenplay, Adam A. Majidadi. Executive producer, Ahmad Adam Majidadi. Producer, Umar Isa Butkot. Assistant directors, Ibrahim Abu Rafika and Habun Hajia. Voice over, General BNB. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Makashin Maza, directed by Yusuf Khalid. Makashin Maza, rush up to the market and grab your copy now. Kin san matan mutum kabarinsa. Ko a ina mutum yake, in dai mata tashi ce sai ya je ya ɗauko ta. Don haka ina farin ciki sosai da yadda muke soyayya tsakanin ni da ke, mu tsaye da sunna. Fa'iza faragata fansab wa ila rabbika faraga. Allahu akbar mai gidana. Wallahi ya take ni yaya. Wa ya sake ta? To muna binciken ka ya aka yi ka rubuta wannan takardar saki. Ka san cewa ni ban taɓa yin makarantar boko. Wannan rubutu kuma da aka yi ba da a jami'a aka yi da rantuna a ce ni na rubuta. Ƙarya ya ce wallahi ya sake ni. Fara uba. Daga auren sati ɗaya me na amfana da shi da zan zo in sake ta. Ƙarya iki munafiki ne. Ayya baba. Saki a addinin musulunci halal ne, amma Allah subhanahu wata'ala baya so. Saboda duk lokacin da aka yi saki, al'ashin ubangiji sai ya girgiza. Abu Rafika Multimedia Jos ke gabatar muku da wani sabon shiri mai suna Waye Sake Ta. Waye Sake Ta shiri ne da ya kunshi yaudara, makirci da makarkashiya, a yayin da Samira ta tsinci kanta a matsayin karamar bazawara a cikin kwanaki 7 kacal da aure. Aure kwana nawa a cewa ya sako yarinyar nan? Da auren bata suna ma kenan. Har saki uku. Ko a musulunci Allah ya haramta saki uku. Ni rugun babban motsi tambari a jini sama'un jirgin sama ko macen da ke tsari ta sani. Saki ya tabbata tunda ma ga takardanta a hannu. Takardar saki? Ni na rubuta saki. Bayan da za a yi in zauna ni kadai sai ka ce mayya. Kuma ga shi an sako ta ko to she na ce ni ma barin zo in gwada ko Allah zai sa a bani. Matarta?
rasa wanda zai hada zuri'a sai kai. Baban wani ba baya neman madan wani aure ba. A dalilin karan batta da aka yi tsakanin manemanta Malam Mansur da Tukuja wa yayi nasara wa ke da hakkin saki yan uwa iyaye ko kuma miji ku nemi amsar tambayar a cikin shirin wa ya sake ta. Aike a yanzu a guri na hutu kike bukata. Ke ce kika rubuta wannan takarda don cimma kanki wani buri. Wallahi ba ni na rubuta ba. Idan ba ka ba Allah ya rufa wa ta asiri ta yi aure. Kun yi aure akan aure. In baka je wa wani ba to yana so. Shikenan na amince ya kawo sadaki ya daura musu aure. Wa ya sake ta. Bayan rubutacce ne a takarda, wannan tuna ya dawo ya ce min wai bai sake ni ba yanzu. Ni ce ya gaya ma irin wannan magana? Dakata kana ji ko? Shiryawa Ibrahim Abu Rafika. A shirya ma Mansur bai saki Samira ba fa. Shi ne saka mu yin wani auren. Barin da saki ya tabbata. Rubutacce ne. Da kanta wannan. Ai hujja. Tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 0706 62 84 30 50 ko kuma 090 95 81 75 90. Za mu ba su alƙur'ani a rantse. Zan rantse. Zan fara rantsewa. Da nan nan bayi muke ba amma na zan rantse da Allah zai yi kuma zan rantse. Wa ya sake ta? Ba da umarni Yusuf. Fafalolo sunana. Wannan shiri na sunan Fafalolo. Shiri ne wanda zai ɗauki hankalinku, wanda za ku ga abubuwa iri-iri masu ban mamaki cikin wannan shiri. Shi Fafalolo mutum ne mai hasaƙa da ƙarfi mai kuma burin ya ga ya kare iyalansa. Fafalolo fassarar kamfanin Jibril Guru Artwork wanda suke kawo muku fassara masu daɗi kamar su dauduwa idan ba ku manta ba su fitinannen zaki idan ba